To assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani dai sunana Riki Ali. Dan Allah na zo ne in yi magana akan mutane ɓata gari wanda suke amfani da sunana suke cutan mutane. To ba ni bace. Facebook da Twitter ba na yi gaskiya. Iyakaci na TikTok. A TikTok ɗin nan ma akwai accountin da ya fi guda 10 wanda suke amfani da sunana. Ba ni bace. Haka Instagram. Kamata yayi idan ka shiga page ɗin mutum. Akwai abubuwan da ya kamata ka duba kafin ka san cewa page ɗin shi ne ko ba page ɗin shi ba ne. Dan Allah mutane a kiyaye. Ba na Facebook, ba na Twitter, ba ni bace. Duk waɗanda suke amfani da waɗannan accountin a Facebook da Twitter ba ni bace. Iyakaci na TikTok sai kuma Instagram. Dan Allah a kula. Ba ni bace. Duk wanda yake magana a Facebook da wani ko da wata yake tura musu kuɗaɗensa ba ni bace. Babu ruwana ban san komai ba. Dan Allah a kiyaye a kula.